kajir manso mai kainar suran lawa manzan Allah tarin dukiya bata kai annabi ba manzan Allah har da uwa da uba ba su fi shi ba manzan Allah har komai na duniya bai kai shi ba manzan Allah shine mai daukakar da ba a yi irin ta ba manzan Allah shine Allah yake so bai tamkar sa ba manzan Allah habibullahi kai narke shugaba manzan Allah daga adam shugaban adam bane manzan Allah shugaban anbiya dukka ne manzan Allah faharin su dukka na ji dahane manzan Allah mai isar wa dukka alamin ne manzan Allah kin daya na ji sunan sa ne manzan Allah na ji jika abun kalilu ne manzan Allah Taha apa gafa di mazara ni Manzan Allah Manzan Allah Wazanya baba yang mai kyawun sura Manzan Allah Mai sansana gane shi ke shuhura Manzan Allah Da bin sa za ai duka aiki ba gyara Manzan Allah Da bin sa ne manzan Allah da salatin sa ni na gane zan tsira manzan Allah firar mahi tana da dadin saurara manzan Allah firar mahi tana da dadin saurara manzan Allah Allah